idan ma takama yake da yin siyasa gashi aban sharaɗa nan zagaye Kano yake ta yi yana cewa shi zai gwamna amma ƙuri'a 9,000 ya samu. Sagiri sai da ya samu ƙuri'a 40,000 da wani abu a ƙaramar hukumar birni kawai. Shi ko Potifo local gamma ina ɗan biran da yake hawa jirgi ya tafi yawon kallon bal a Manchester yanzu a mota yake yawo, in zai je Manchester ma a mota yake zuwa. Ina baba mai dubu ɗan albarka wannan shi amanar sama ta sa kullun da carbin sa a wuridi ya na tsoron Allah, amma shi wannan mutumin ya zo kullun sai ya taiwa mutane yaudara da ƙarya. Sagir Koki dan siyasa ne? Gandu jama da yake dan siyasa da iya munafincin siyasa yayi munafincinsa na siyasa ya gama, amma a ƙarshe kudura Allah ta bamu muka ci zaben mu. Ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da ɗan majalisar tarayya, ba mu da kansila, ba mu da ciyaman, ba mu da gwamna, amma cikin kudura Allah gaba ɗaya Allah ya mana ba mu da sanata. Sagir Koki aini nan da wata 6 na faɗa na ce ba ɗan Kwankwasiyya ba ne zai fita. Bai fita ba, wasu shakkiye fitsararru suka rinka zagina suna cewa ƙarya nake, yau ba gashi ya ba su kunya ba. Aini yanzu abin da nake kira da injiniya sanata Rabi Musa Kwankwasa mu muna ba shi hakuri na cushe da muke kawo masa mutane marasa aƙida, marasa amana, marasa kishi, wa'anda duk lokacin da wani abu ya gimla ko aka yi tsaya ake ba sa shige tayi. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Mutum ya rinka hinkoro yana wani kumbura kai na cewa shi mai kuɗi ne, shi attajiri ne, amma a ce an yi zargin an taya shi amma bai huce tayi ba. Wannan Allah ya sawaki. Amma ina kuke samun tabbacin cewar tayi ake, ba abu ne aka ce an yi wani alƙawari ba wanda an fito duniya an faɗa cewar alƙawari aka yi ba. Kana gani jaridu da 'yan gwagwarmaya suna ta bugawa suna cewa ga abubuwan da ake bayarwa. Duk wanda bai ya hau motar kwaɗayi sai ya sauka a tashar wulaƙanci. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Na yi mamaki a Sagir Koki wanda yake cewa yana da ita da dukiyar da yake cewa yana da ita, ashe duka ba komai fanko ne. Muna yi mamakin da yau gashi ya ɗebi ƙasa ya watsa wa wa'anda suke tunanin sun ɗauko shi ɗan kishin ƙasa ne, ashe ba ɗan kishin ƙasa ba ne, ɗan kishin ajihunsa ne. Amma Alhajiji Nagoda baka gani cewar watakila a wannan tsarin da ake tafiya kamar yadda aka faɗa wani alkawari ne aka ƙi cikawa, shi yasa irinsu suke komawa cikin jam'iyyar. To ya gaya maka tun lokacin da muke Kwankwasiyya shi ɗan Kwankwasiyya bane, ba abokin gawuna bane? Ya taɓa gaya maka cewa shi Kwankwasiyya yake yi? Ai daman a Kano ne yake zuwa yake sa jan hula ta ƙarya. In ya tafi Abuja hula yake cirewa, yake ɗauka, ake zargin sa yana ɗaukar takalmin wani ɗan majalisa yaro wanda ya ma haifa. Kuma yanzu a buga siyasa a lungunsa a kofar gidansa a ce akwati ɗaya ce za a yi zaɓe da ni da shi, na rantse maka da Rabbul Izzati sai na kada shi. Amma Alhajiji fa ku kuke cewa a baya mutumin nan ya taimaki 'yan Kwankwasiyya, babu wani ɗan majalisa da yake aiki kamar sa, sai yanzu saboda ya raba gari da ku shine za ku ce babu wani abu da yayi? Gaya min ayyukan da yake yi da me yayi? Duk aikin din nan da hanyoyi da ba da tallafi da ake ta magana yana yi? Da Allah waye tallafawa? Mutanen da ba sa iya cika alkawari, aikin ƙarya, aikin yaudara, aikin da ake ganin ana yi ba ma gaskiya ba ne. Ba wani mutum da ya isa da wayanmu da hankalinmu ya taya mu bayan mu Kwankwasiyya muka zaɓa, sannan mu zo mu je mu ɓata lokacinmu mu ci amanar wanda muka yi haƙulla amana da su. Ai daga yau sai yau duk wani wanda zai takara kowaye shi, in dai yana cikin tsarin nan namu na Kwankwasiyya, bayan injiniya sanata Rabi Musa Kwankwasa ya tantance shi ya masa sikirinin, to sai an kashi gurina. Duk kuma wanda zai rabu da Sagiri yanzu in zai dawo gurin Sarki Ali da Neji, to ni zan masa sikirinin, dan ba za mu yarda da mayaudara ko a turo mana wasu munafukai ko maciya amana ba. Ba za mu hulɗa ta siyasa mu gina ka bayan ka ginu ko kana tunanin kai kafi kowa iyawa, ba abin da ka iya, ba abin da kake yi, kuma in Allah ya so ya yarda inda ya hau motar kwaɗayin nan sai ya sauka a tashar wulakanci. Idan ma takama yake da yin siyasa gashi aban sharaɗa nan zagaye Kano yake ta yi yana cewa shi zai gwamna, amma ƙuri'a 9,000 ya samu. Sagiri sai da ya samu ƙuri'a 40,000 da wani abu a ƙaramar hukumar birni kawai. Shi ko Potifo local gamma ina ɗan biran da yake hawa jirgi ya tafi yawon kallon bal a Manchester yanzu a mota yake yawo, in zai je Manchester ma a mota yake zuwa. Ina baba mai dubu ɗan albarka wannan shi amanar sama ta sa kullun da carbin sa a wuridi ya na tsoron Allah, amma shi wannan mutumin ya zo kullun sai ya taiwa mutane yaudara da ƙarya.